Kai, wallahi sai na ga baba Jauro zai karya azumin shi. A ciki na nake jinki yunwa, mai wuya ba zan bari kaina ya kulle ba. A ciki. Baba. Lantarki? Na'am. Ya kai? Ga Jauro can yana karya azumin shi. Jauro ne zai karya azumin shi? A ina? A bayan fili. Nan baya? Nan? To ina zuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Amma kai Jauro billahi allazi da hizba za ta yi nan idan ba ta tafi da kai ba Allah ya dina. Amma Allah ya dina matsiya ya sa ma albarka. Da rana kiri ana azumi tsakan azumi ka zo ka dauka ka ringa shan lemo hanta ba ma zo ba. Hanta da buredi. Ka gama? Na gama da wuro. Gaskiya ban taɓa tunani za a yi rashin mutunci a gari na irin rashin mutunci da kai min ba. Rashin mutuncin da aka ba. Ba rashin mutunci. Me kai ya kai yanzu in ka yano la kake kai tuza don Allah sake da kake ko yi sallah ka kake. Alwala nake sakewa in sallah mana. Allah ni ma tun da na tuza ai yanzu ka gaji ni na karge dole ne sake sabo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba rashin mutunci. Wai kawai sai kawai ka nemi ka shi min mutunci. Iri ku ba rabi ba boko. Ya Allah. Sai ne ni magana ni da kai waye ba a rabu ba boko. Uban waye ce ma idan kai tusa azumin ka ya kare. Malamai ne su kashe duk mutumin da yayi alwala. Inda zai yi sallah tusa shi, inda ya tusa yake yin sallah sai ya sake alwala. Sai aka ce ma amma da wata makaranta kai. Makarantar nan ta Kaduna. Wata makaranta? Na Zaria. Ya sunanta? Makarantar jahili malami. Makarantar jahilin malami? To ai daga jin sunan makarantar ma ka san dukan ku a jahilanta kuke. Ai sunan ne. Da kai da jahilin malamin duk kun tafi. Ko ma ta ma kai ai ko billahi nabi da ba ya azumin nan ba. Nan yau na tusa ta fi 200. Kai ma kashi kawai. Da wake ne ta wadin tuni ma kare azumin? Tun da kai tusa kuma mai ya rage. Ni don ne ka sake wani azumin. Ni da na magana da kake ma cewa na kai wai irin kwalsa, irin ƙaryen nan taku ta zamani. Wai a tusa ka wai azumin ka ya kare. Dalla mallan ka je Islamiyya. Da Allah kai za kuma makaranta. Kamar yaya? Billahi allazi ka je ka tsaya gaban mallan ka haka. Ya karanta ma yadda ake kare azumi. Saurare ni ka ji. A sauraron nake. Ka gani nan? Na kalle ka. Sauka tara na a makarantar jahili malami. Dama ai za ka yi sauka inda irin wannan ne. Inda irin wannan ne za ka yi sauka. Wallahi ka sauka ka sauko billahi allazi a kasa ka je billahi allazi azumin nan naka ka tafi aka in ba ka sha guduma ba Allah ya tsina nan man rabbuka gidin guduma ai ka sha makira billahi allazi haka aka ce mu aka tusa azumi galla mallan tafi ka ba guri kai don kai ma shi zaka yi ka ba daya ala wala kai a ma zo ka je ka shi dan Allah mallan ka bane bunani saboda me zai gudiri ka bani ka an gudura ka gudira ne ka bani ka an gudura ni ba na cin abinci a gaban mutane sai na je gida amma Jauro in gaya ma shawara lalabi ka je ka koma makaranta azumi in kai tusa yana nan kawai ka ji wahala azumi ka wannan kawai ka dirka tusa ka zo ka ce wani wai azumin ka ya kare ai ka da lalabi muna nan azumin mu aka kare dan a yau na tusa ta fi 200 saboda da wake ne sawur to ka tsaya ka ji ina jin ka ichimawi risala ba irin littattafan jahili malami bai koya mana ba a juye karanta mashi me ko ya karanta littafin a haka sai karanta mu a haka to dole ka ga babu kai wannan malami kai da shi da Allah Jauro in gaya ma gaskiya shawara fa nake wannan fa batar da mu kake so kai ba wani bata gaskiya ka dauka yanzu ka zo mu je wajen malam Nura ya nuna ma yadda zaka yi azumin ka kai wannan malam Nura wait malamin da kawai da wata yaringo a'a ya haƙuri ni da dai Daura kashe min to mu je gun Daura mu je gun Daura dan mi garin nan ba malamin da nan da shi irin Daura mu je na yadda alƙura mu je a ƙure kawai ka zo ka ce wani mu je ya ƙure yau ga ya ƙure wai ka ɗari matusa ka ce a dalla ba ni mu mutsi na an ƙya baka to je gun malam kai ya mun ma ba ma da garin kwaki ba gurin da nemo irin zan nan ni ma ba wani malami da bai da shi a garin nan ai Daura mu je shi abada Allah